Namaste, I'm Shashank Mahesh from Berea, California. I'm a disciple of Vidwan Sri Kalyanapuram S. Aravind and Vidwan Sri Ashok Subramaniam. I would like to thank Kala Prashada for this wonderful opportunity, for providing us all this wonderful opportunity to perform, for perform a special concert as part of the Kanda Sashti celebration. Joining me today is Vidwan Aditya Satyadeep, who is a disciple of Vidushi Lalgudi Srimati Vijay Lakshmi, and Vidwan Pranav Thirumalai on the Mridangam, who is a disciple of Vidwan Sri Trishur Narendran. I would like to thank Kala Prashada and Sri H.L. Kumar sir for this wonderful opportunity. We'll start off with a song in Shankarabharanam, composed by Sri Uthukadu Venkatakavi. சொல்லினிலே வரும் சுகமே சுகம் சொல்லினிலே வரும் சுகமே சுகம் சொல்லினிலே வரும் சுகமே சுகம் சொல்லினிலே வரும் சுகமே சுகம் Sari Gama Gari Sa Sani Nidaba Maga Gari Sa Vishulli Nile
பசபந்தங்களை போ la la la
மர குலாவிய மலர் நன்னை கொதியாதே மர குலாவிய மலர் நன்னை கொதியாதே மர குலாவிய மலர் நன்னை கொதியாதே மர குலாவிய Yeah.
Thank
pam a ba da bam a ga ga ma ma da da zari re da ni da ba ma da da zari re da ni da ba ma pam ma ga re ga pam ma ga re ga pam ma ga re ga zari ga ga re zari ga ga re a zari re da ni da re da ni da ba ma ga ga ma ma da da ma ma da da za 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 zari re ga ga re da ni da zari re da ni da ma da da katre da ni da ritta ni da batta ni da ba ma ritta ni da ba ta ni da ba ma ti da ba ma da ba ma ga re ga pa ma ga re ga pa ma ga re ga sa za re re ga ga re ga ma da ni da ba ma ga ma da ri re da ni da za ri ga ya ri za ri ga ya ri ri za ni da za ri re da ni da re re da ni da ba ma ga ga ma ma da da za za ri re da ni da za ri ga ri za ni da re da ni da ba ta ni da ba ma ritta ni da ba ta ni da ba ma ti da ba ma da ba ma ga re ga pa ma ga re ga pa ma ga re ga zari da zari da ni da ba ma ga ga ma da zani da ba ma ni ni da da ba ma ga ma da zani da ga ma da zani da ni ni da da ba ma ga ma da zani da ba ma ma ga re ga so re ga ma da zani da ba ma ni ni da da ba ma ga ma da ba ma ga re ga zari da zari da ni da ba ma ni ni da da ba ma ga ma da ba ma ga re ga so re ga ma da zani da ba ba ma ga re ga sa ni da ba ma ba ma ga re ga sa re ga ma da ba ma ga re ga Sani da ba ma ba ma ga re ga, sare ga ma da pa ma ga re ga, sani da pa ma pa ma ga re ga, sare ga ma da pa ma ga re ga, sani da ba ma pa ma ga re ga, sare ga ma da pa ma ga re ga, sare ga ma da pa ma ga re ga, sani da ba ma pa ma ga re ga, pa ma ga re ga ga. Ma ba da ba da ba ya, ka ma da zan ni da ya, zan ni da ba ma ba ya, ka ma ba da ba ma ya, ba ma ga ma ri ga ya, sa u ri ga ma da ya, ma da zan ri zan ri, da zan ri zan ri zan ya, sa da ri zan ri zan ya, sa da ri zan ri zan ya, da ya ri zan ri zan ya, da ri zan da da ya ya, ma da zan ri zan ri, da zan ri ga ri ga ya, ma da ri zan ri zan ya, da zan ri ga ga ya, ma da zan ri zan ri, ka ma ba da ba zan ya, ka ma ba da ba ri, ka ma ba da ba zan ya, ka ma ba da ba zan ya.
Shri Subramanyaya Namaste. Yeah.
Thank you.
Pada sani da, pada ma ga ga ri ri sani da.
Ba ba da ni ba ba da ni ba ba da ni ba da ni da.
பாடு பணியே பாடு பணி
பாடு பணியை பணியாயருள்வாய் பாடு பணியை பணியாயருள்வாய் பாடு பணியே பணியாயருள்வாய் பாடும் பணியே பணியாயருள்வாய் தேடும் கயமாமுகனை தேடும் கயமாமுகனை சருவில் சாடு சருவில் சாடு தனியானை சகோதரனே தனியானை சகோதரனே தேடு கயமாமுகனி சருவில் சாடும் தனியானை சகோதரனே தனியானை சகோதரனே மனதிற்குகள்
ஹரே ராம ஹரே ராம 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 ஹரே ஹரே
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. We would all like to thank Kala Prashada and Sri H.L. Kumar sir once again for this wonderful opportunity to present a special concert for Kandasashti celebrations. We hope you enjoyed it. Thank you. Namaskar.